topic din mu kawai rubu da su saboda dare yayi ina da abubuwa da yawa je ka kawai a jiya ma mun yi magana kan su wannan masu zage-zage go ahead muna ji nukuda guda daya yawa shine hadisin da Anas bin Malik ya rawaita wanda kuma doctor na son dan ci wani abu cewar Malam Abdul Jabbar ya ce ba a taba yin Anas ba a gaskiya ya ne record din da muke da shi shine bai ce ba a taba yin Anas ba cewa da yayi a kawo mishi hidima da ta inganta ta Anas wanda wani sahabi wai a bar shi domin an binciko audio su shi a zuwa sassaka yawa a bar shi da mu binciko yawa da mu binciko muryarsa insha Allah a bar shi wannan da mu binciko to yanzu magana ce zan yi akan wasu hadisai na Anas amma ka ji magana da na ce ba a'a akwai na jiya da muka tattauna wadda kai magana kan abin Zuliya Daini shi ma ka ji bayanin ne ko baka ji su ba ku kaga da ji ai mun tashi da bashi akai ai na yi dogon bayani a kai kaga da kamata a ce ka fara ta'aliki akan wannan na ce Zuliya Daini wadda kace ya mutu a yakin Badar a shekara ta 2 wannan ba gaskiya bane tadlisi akai wadda ya mutu a yakin Badar a shekara ta 2 shine Zushimalaini shine sunansa Umayr bin Amr al-Khuzai dan Makka ne a Makka yake wannan kuma Zuliya Daini a Madina yake bai musulunta ba sai a ƙarshen rayuwar manzon Allah kai bayan manzon Allah ma ya mutu ya dade da ya rayu da dadewa amma je ka kawo Zuliya Daini akan cewa ya za a yi mutumin da ya mutu a Badar a shekara ta 2 a ce ya haɗu da Abu Huraira wanda ya mutu a shekara ta 7 bayan Khaibara kaga akan haka ka kawo to sai nace masa wannan na a bincike na ta dalisi ne mutane ne guda biyu akwai Zuliya Daini akwai Zushimalaini sai aka dauki ainihin Zuliya Daini aka je aka saka shi a wajen menene Zushimalaini na yi dogon bayani me za ka ci akan wannan me za ka ci tunda kai ka kawo magana a taimaka min da littafi guda ɗaya da ya ce ta dalisi akai ni ne nace ta dalisi akai canjawa ni ne nace ta dalisi akai bayan maganan wani ne ya faɗa ba saboda an canja nake nufi sai dai kana nufin wanda ya ce an canja kuma wannan kuwa zan iya kawo maka da suka ce an canja din in ka duba tarihi ma duk gaba ɗaya masu tarihi Zuliya Daini suna nuna cewa an sa bai musulunta ba sai a ƙarshen rayuwar manzo Allah kuma shi mutumin Madina ne bai ma je yakin Badar ba balle a ce ya mutu a gurin wannan ba mai ja a cikin tarihi ba mai ja ba mai ja to mu koma al-istiab na Ibn Abdul Barri a juz'i na 2 shafi na 476 tarjama ta 700 bari rubuta da Allah sorry bari dauki biro in rubuta al-istiab na Ibn Abdul Barri shafi na ina zuwa bari rubuta ban dauki biro tarjama kawai ta 724 bari rubuta sunan littafin al-istiab na Ibn Abdul Barri al-Mujaddid al-Maliki yes ina zuwa al-istiab yawa kace shafi na nawa shafi na nawa 476 me yace mun ji na rubuta da sunan littafi da shafi al-istiab shafi 476 me yace yawa bayani zan ya nuna dogon bayani ne sai ce zuhuri bismillah shi muke ji ai ba mu shi zuhuri yace wa qad kana zuhuri ma ilmihi fil magazi zuhuri da iliminsa da sanin ya kulu yana cewa innahu dhushimalainil maqtulu bi badrin yace shine dhushimalainin nan wanda aka kashe a Badar wa inna qissata Zuliya Daini fi salati kana qabla Badrin yace kissan nan ta Zuliya Daini da yayi a sallah ta tabbata kafin Badar kace kuma yace shine Zushimalaini yace shine Zushimalaini shine Zushimalaini shine Zuliya Daini duk sunan sa to barin ga wanda suka ce sunan sa ne barin ga maka mu koma Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'di juz'i na 3 shafi na 124
na'am tabaqatul kubra na ibn sa'd yana ji kawai shi ma me yace ibn sa'din yace dhul yadaini wa yuqalu dhush shimalaini yace dhul yadaini ana ce mishi dhush shimalaini shi kadai in ka duba aljarhu wa bi sunan shi ne in ka duba aljarhu wa ta'dil aljarhu wa ta'dil juz'i na 3 shafi na 447 aljarhu wa ta'dil nawa aljarhu wa ta'dil nawa ibn abi hatim razi ibn abi hatim razi Arrazi, lalle ka bani aiki. Arrazi. Muna jin ka. Allah ya yi. Jaka. Rajo ta dile. Kaga da duba. Kaga dole yana duba ilimi ne. Kaga ba ni kare ta kaga ba ta da na duba ba. Ai ilimi ne. Abiya ta barras bai suka ce shi ma ya ce duk mutum ɗaya da zule daidai da su abin nan da shi zuci male ne haka ya ce duk mutum ɗaya ne ya ce zuli ya daini wa huwa zushi malai ne ya ce zuli ya daini wa huwa zushi malai ne to yake da to bismillah jaka yawa ba ni tarjama da ba ni bismillah ta 2025 2025 ina tarjama ba ina al-ansab na sam'ani juz'i na 6 al-ansab ne yace da sinu ko na sam'ani sinu haka yawa sam'ani yawa shafi na nawa shafi na 17 juz'i na 6 na shafi na 17 na amnaji yawa to shi ma yace zuliya daini da zushi male ne duk mutum ɗaya ne yace zuliya daini laqabun al-khirbaqu wa lahu suhbatun rawa hadisuhu Muhammad ibn Sirina wa yuqalu inna dhal yadaini wa dhash shimalaini wahidun to amma kai ka kasa dan musu yanzu duk wanda nace ba ka kasa musu mu'arada tunda sababin tasmiya me ai akwai sababin tasmiya da aka ce masa zuliya daini in ko akwai sabab bai kamata kuma a ce zushimale ne ba tunda zuliya daini ma'anansa rajulun lahu tulun fi yadihi shi da fasun miya zuliya daini to kaga dan mutum yana dogon hannu bai kamata a ce masa zushimale ne ba wai wannan yana gaya maka kawai ga waƙe amma kai ba za ka yi mu'arada ba tunda an ce dalilin da yasa dalilin tasmiya don saboda hannunsa yana da tsayi hannayensa guda biyu kaga wannan ya dace a ce masa zuliya daini to dan mutum yana da hannunsa yana da tsayi me ya dace a ce masa zushimale ne mai hagu guda biyu kai ba ka yi wannan ce masa taridi a mana mu'arada ma wannan maganan ba kai kanka dalilin tasmiya kawai ka gane akwai son zuciya a ciki na yi Sheikh Lamin a to kai duk abin da ka bi kamawa kake kawai baka aunawa ka kana ce kai sul adab ko yawa to kaji Allah ya kiyaye ka Allah ni ina jin dadin tattauna da kai kaga da kawo da sai kaga ina jin ka sai na auna sai na ga Imam Malik Allah ya ramshe shi amin da Ahmadu ibn da al-Imam Ahmad ibn Hanbali da al-Imam Shari'i da al-Imam al-Basaru da al-Imam an-Nasa'i al-Kubra da Ibn Khuzaimah dukkan su na'am in nace zan auna to kaga zan mai da su ba su kai ba su isa ba kai wanne shine zu shimale ne kuma
kuma sun duka suka ce shine zuci malai ne duka Allah ya in karanta hadisin ne karanta mana karanta kai karanta muna jinka amma wadda ta Imamu Malik je ka hadisi yana nan amma wadda ta Imamu Malik juz'i na ba mu wuce minti 5 don dakta ya lokacin shi ya kai a bashi na'am juz'i na 2 shafi nawa juz'i na 2 muna jinka muna jinka na 311 na 311 to karanta mana go ahead karanta da 11 sai yawa ci gaba karanta abi muna jin karanta mana hadisin ibn shahabin an na'am ana ji na ko muna ji yawa daga malik ibn shahabi az-zuhri ibn shahabin an abi bakrin na'am ana abi bakr قال cigaba yace balagani anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama raka'atayn min ihda salatay nahari az-zuhra aw al-asr dama akwai sabani kan wannan sosai ko yawa to fa sallama min isnatayn sai sallama raka'a ta biyu fa sai zushti malaihi rajulun min bani zuhura bin kilabi mutum ne wannan daga banu zuhura dan kilab ya ce ya rasulullahi amnasita an rage sallah yace bani zuhura yawa dala tambaya ne yace bani zuhura ne ko yace bani zuhura daga bani zuhura to kar ka manta fa wancan zushi malai ne fa wancan fa kuza'i ne fa amma to shikenan je kadai zushi malai ne kace daga bani zuhura ci gaba da duk bincike zai tabbatar ci gaba faƙala lahu ci gaba ce ma kusirtu salat wa ma nasitu amma nace ba wannan ruwayan Abu Hurairah ne nace ba wannan ruwayan ta Abu Hurairah ne a ta Abu Haithama ce ba ta Abu Hurairah bace ba ta Abu Hurairah bace to wannan kuma bai da alaka da mu don inda ka gani ba ta Abu Hurairah bane ya ruwaito to ka gane in ba ta Abu Hurairah bane ai kaga ba dai tabbatar da ba dai kora wancan abin da muke so mu tabbatar ba tunda dama wancan ana so ne a auna shin zai yi wanda ya musulunta a shekara ta 7 a ce yayi sallah da wanda mutu a yakin Badar tunda kaga ba ta Abu Hurairah kaga bai da alaka da abin da muke ciki bai da alaka kawai mu fito cikin wannan dama wancan ai na zuliya dai ne wanda yake cikin Buhari da Muslim akan kuna zargi ne ya za a yi wanda ya mutu a yakin Badar a ce kuma ya haɗu da wadda bai musalunta ba sai a bayan Khaibar shekara ta 7 to kaga wannan tun da kace Haisa ne to kaga bai da alaka da abun nan dinmu kar mu bata lokaci ka gane inda nake nufi kar mu bata lokaci gaskiya to ga ta Abu Hurairah yau to ga ta Abu Hurairah to ta Abu Hurairah kuma da aka ce zushi maleni ne ya ba mu ita to ba mu ita karanta a duba musannaf na Abdurrazzaq As-San to musannaf Abdurrazzaq As-Sanani na sani na sani ina da shi ma musannaf na Abdurrazzaq kenan ko ba na Ibn Abi Shayba ba ka san musannaf din kashi biyu ne akwai na Ibn Abi Shayba malamin Buhari akwai kuma na Abdurrazzaq to na Abdurrazzaq wannan musannaf nawa na Abdurrazzaq ko Abdurrazzaq shine bismillah to shi ina jin ka me yace ta 440 namba ta 3,400 da 47 to sai musnadu na namba ta 3,447 na'am sai yace me bismillah sai musnad na Ahmad Hanbali shi ma a karanta mana ko wannan to shikenan dai bari dai to ba kin ilimi dai to musnad na Ahmad bin Hanbal hadisi to na 7,820 hadisi na 7,000 da nawa da 800 da me da 20 to yanzu karanta mana lafazin da karanta mana lafazin yana da bambanci na kowane da na musannab da na kuma shi musannab Ahmad akwai bambanci lafazin ko duk ɗaya ne kuma dukkan su daga Abu Hurairah ne duka Abu Hurairah ne duk ɗaya ne ba bambanci a wato shi kuma duk rawin Abu Hurairah ne ko
duka rawin Abu Hurairah ne. Yawwa, abu na biyu kuma kowanne ya ce Zulshimaleni ne ko? Zulshimaleni ya ce ko me? Dukan sun ce Zulshimaleni ne? To karanta mana ɗaya. To karanta mana, bismillah muna jin ka. Karanto. Ana Abdurrazzaq. To bismillah. Abdurrazzaq ya ce shine an Ma'amar. Sirina. Na'am, an Ma'amar. An Abi Hurairah ta qala. Na'am, an Ma'amar an Ayyuba. Ibn Sirina. Ana Abu Hurairah ta qala? Yau ana Abi Hurairah ta qala. Ka san shi ma na Bukhari daga Ibn Sirina yake. Ci gaba. Yawa. Na'am. Yake to sallallahu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama az-zuhra aw al-asr. نعم الظهر او العصر نعم نعم فسلم في ركعتين sai sallama biyu sai sallama a raka'a ta biyu na gane da yawa fa kharaja sar'anin nas faqalu ko sar'anu dai ko fa kharaja sar'anun nas ko sar'anu yawa fa kharaja sar'anun nas faƙalu na gane. Na faƙalu. Fifth ƙala dushi malaini. Yawa ƙala. Ya Rasulallah. Ya ce ya Rasulallahi. Ako 50 sala an rage sallah ne? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Liyadaini. Me duniya dai ne yake faɗa. Ya Rasulullahi a 50 salat sai manzo Allah ce to me zule dai ne yake faɗa. Kalu sai suka ce sadaka yayi gaskiya. Illataini taraka sai manzo Allah yayi rabuwar salloli. In kai nan ma ya isa insha Allah gobe dan duba bi iznillahi Allah ya sa mun tashi lafiya na gode to Allah ya tashe mu lafiya mun gode maka Allah ya ji gamfala Allah ya ji gamfala wannan shagila mun gode wata rana na zo Kano da yana kawo maka ziyara kanka Allah ya kiyaye ka mun gode Allah ya kawo ka ko wani abu da yake dinka albabu maftuh amamakum Allah ya saka Allah ya saka to mi sabado Allah saka da rai sabado doctor magana ta karshe musallama bismillah to magana ta karshe a takaice dai abubuwan da muka karantar